so ba hauka bane, masu yinsa suke haukacewa, suna iya yin wasa da ransu akan san wacce ba ta a ransu, sukan iya sheke kansu su bar malan su ba aboka, wai shine zai zama su. Ina tausan rijalan da ke san nisa'u ba su san su, ina tausan mazajen da ke san mata ba su san su. Abokina idan za ka yo so yi cikin kwarewa, ka yo koyi da ni da nai zaben yan larabawa. Ina mata so na gaskiya, in ta ci ado zan yabawa, ita ta zamto sarauniya ni ko abinta na zama bawa. Mana bakar mace jaruma ce gurin soyayya ba irinta, takan iya ba da rai kanka ta fansara da rayuwarta, ta baka gida ta baka mota duk a cikin arzikinta. Bakar mace jaruma so kuwa ce mai canjin kalar ta. Ka samu black beauty kalar chocolate nake gaya ma, irin matan kasa ta Saudiya Kano da akwai da dama. Akwai bebin da in ta ma kallon so tuni za ka suma, zallar kyau ilahu ya sawa macen da ta amsa Fatima. Na rantse da Allah ina son Fatima yan uwana, so zalla irin wanda zan iya bata jini da raina, amma in ta ce bata sona zan rarrashi kaina, akan na je na shege kai gaya na yo haƙuri na dangana. Mana duk mata suna so ka ba su kulawa fiye da kanka, duk mata rinka ji da su ko da za a rinka tsokanar ka, daure ka ya kan dan uwa don gyara farin cikin ka. Su mata abin lallabawa ne, ka kula da kanka. Ka so mace wacce ke da gashi in ba ƙari take ba, musulunci kiran ka ƙarin gashi bai so hakan ba. Ki bari yar uwa karki ce zamani ba hakan ba, dan shi zamani ba ya kore magana ta rabba. Ni Bill Gates ina gaida dukkan abokan ayyuka na, akwai kawo mai mun kiɗan sabon waka nufina, manaja afanan shi yake mixin ɗin ayyuka na, duk na